waɗansu wawaye ne kawai. Daga cikin masifar da ake ciki a cikin al'umma na wayannan jagorori da sauransu akwai masu karɓan sabulu da omo. Ko helicopter ka karɓa kai wawa ne, ba sabulu da omo. Ai yanci bai da farashi, sai dai abun wawa. Da gangan ka zama bawa boyi-boyin wani kaskantacce. Da mutunci da addini da yanci ba a musu farashi, ba su da farashi. Mutuncinka ne, karka yadda duk abin da za a buga a duniya ka bar wani ya shiga maka cikin mutuncinka, kar kuma ka zub da mutuncinka da kanka. Haka addininka, haka yancinka. Idan helicopter ka karba ba ka karba ne da naka da na 'ya'yanka da jikokinka da kowa. Za ku yi wannan bautan ne na shekara 4 ko shekara 8. An baka mota, amma duk kasonka na kiwon lafiya, kasonka na ilimi da naka da na 'ya'yanka duk ana bashi a hannunsa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To haka nan suke. Ana ta magana akan yadda jama'a ya kamata su fuskanci waɗannan ƙalubale na zaɓe da sauransu duk da ka ga yadda abin zai kasance. Haka waɗannan wawayen za a zo da turamin zannuwa da sabulu, masu ɗan dama-daman mashina, na ɗan sama-saman motoci. Wallahi ina gaya muku, a 2027 in jama'armu kuka yi kuskuren karɓan waɗannan abubuwa, na rantse da Allah ko mota ka karɓa, wallahi sai ka yi ciko. Ka buga kuɗin motan da aka baka, ka buga tatsanka da za a yi, na rantse da Allah sai ka yi ciko akan mota. Saboda kan za ka bude idonka ka bude idonka, wannan wautan ku tattara shi ku ajiye shi. Zaɓe ne da za a yi na 'yantar da ƙasa, na 'yantar da arewa, na 'yantar da kanka, na zaunar da kanka lafiya. Zaɓe ne da kowa ya kamata ya buɗe idonsa. Ba ruwanka da jam'iyyar kowa, waye za ka zaɓa shi ne a gabanka. Nagartattu waɗanda ka tabbatar ba za a buɗe musu ido akan 'yancin al'ummarsu ba. Ba za a mishi barazana akan al'ummar sai sadaukar da su ba. Ba za a ɗauko laifinsa a ce in an faɗa za a tona mai asiri ya miƙa wuya ba. Ku zaɓi 'yantattu wadda kuka san ransu